Da sunana Nura Yakubu, wanda ake kira da Nura Ɗandolo, kuma ake kira na da Yayi Ɗan Ƙwambo a fim ɗin Gidan Badamasi kenan. Gaskiya shekarun da ɗan dama, ko in ce fara harkar fim ai tun farko ma da mu aka ɗan fara ta, to amma a lokacin ban dami da ita harkar fim ɗin ba, amma za a dai ina zuwa a shawarwari da ni da sauransu, don tun lokacin ma ba zan iya ce abin tun yana ƙauye har ya shigo birni. To daga baya kuma sai kuma wani ra'ayin ya zo min, kuma ina so ya zanto ni ma tun da ana yi da 'yan uwanmu wanda muka na sani da can ba su ma iya ba har suka zo suka iya, har akwai wanda ba su iya ba muna yi muna koya musu kuma har suka iya lamarin. To sai na ga suna ɗan zaƙaƙurewa irin sun zama wani abu, to ni ma sai na ce to tun da yake wannan harkar dai ni ma na iya ta, to bari dai in je in shiga a ci gaba da yi da ni. To dalilin da na shigo na harka ta fim kenan. Sannan kuma kamar da kika tambaye ni, zan iya gaya miki shekarun, kuma ba zan iya gaya miki shekarun ba don shekarun da yawa gaskiya, don sun fi 20 da wani abu na wannan harka. Ni asali na ɗan Zaria ne, Zariyan ma cikin garin Samaru. To dama can ni al'ada ta a ɓangaren barkwanci ta tashi, don ko a stage drama da ake yi ne ba ɓangaren ban dariya ba, to ban cika fita wani guri ba. Sannan in a ɗa na fito zan iya acting na ɗa, idan a uba na fito zan iya yin na uba, idan ma a tsoho na fito in na ga dama zan iya juyawa in yi na tsofa. Iyalina ko yanzu ina tare da su a nan a nan cikin garin Kano. Mata na da 2 ne, kuma sai Allah ya kawo rabon mu da 1. To wannan kuma hukunci ne na Ubangiji. 'Ya'ya kuma raba daidai akai. Uwar gida tana da 8, amarya ma tana da 8. In Allah yadda. Ayi tun da aka ce in Allah ya da wazir a ce bana ne, a ce baɗi ne, to amma akan ban in ana raye ne. In Allah ya kawo a yi ɗin, a dama wa'ancan ɗin ma ba mu muka ce sai mun yi ba, Allah ne ya kawo lokaci in ya tabbatar da sai na yi 3, na ta yi ta 3 dole ne za a auri wata. Ai ba a ce wai akwai a ƙasa ko da ɗalibai akwai su a ƙasa ai, amma a cikinsu wanda suke a ƙasa ɗin shine ake lalibe a ga wacce ce za a iya zauna lafiya, wacce ce za a iya, dole ne sai an ɗan gane mai alama haƙuri, ba sai ta shigo gidan za a gane tana da haƙuri ko ba ta da haƙuri ba. To kamun ma in fara harkar fim, na farko ni masunci ne, sannan kuma ni manomi ne, gona ne, sannan kuma ina harka irin ta gini ko yanzu, kuma aikin gidanmu ne gini ko yanzu. 'Yan uwana harkar su kenan, harkar gini suna nan a Zaria, samun duk harkokinsu daga noman sai harkar gini. So kuma duk kalar ginin da za ka zo da shi, inda za a zo da shi a plan, to insha Allahu za a iya yi maka shi. In ƙarami ne, in kwatas, in upstairs ne, din dai ka zo da shi a zane ga kala da kake so, ko yanzu a gidanmu zan tura ka, 'yan uwana za su iya maka shi a duk inda kake so. Nan gizo ke saƙa. Kin ga akwai fina-finai da aka yi can baya, su ma suna da kyau kuma ana son su. To a nan gaba kuma akwai waɗanda ake kan yin su ma, irin Gidan Badamasi. To kin ga shi ma su ma ana kan yin su irin su Ɗan Birni. To duka ba wanda zan ce
ba na so, sai dai dole akwai wanda a raina na fi son sa. To fim ɗin da na fi so a raina na farko shine Jinsi, wanda Ishak shine ya directing wani fim na Ahalan. Ina son wannan fim ɗin kuma shine fim ɗina na farko. A yanzu kuma da Ilyasu na ƙarshe kenan shine Gidan Badamasi. To shi ma ina son Gidan Badamasi gaskiya. Gaskiya alhamdulillah. To da harkar da za ta baka abin da za ka ci, ta baka sutura da iyalinka da 'ya'yanka, ta baka matsuguni da wani ɗan abubuwa na ɓoye wanda za su amfane ka ko su amfani 'ya'yanka. Ai alhamdulillahi wannan harka ta yi ma mutunci kuma ta mutunta ka, ko da kana wahala a cikinta dai, ko da kana mai a cikinta, ai ka wahala ka samu shine nema. Idan ka ce za ka dinga neman ka samu ba a wahalce ba, to ba neman gaskiya ba ne kake. To harka ta Kannywood alhamdulillahi har gobe har jibi har kowane lokaci ma ne ina godiya da wannan harka ta Kannywood. Ai zuwa take ita da an neme ta wannan muryas. In jama'a idan kun ga kuskure a kan, to dama ajizai ne mu muna kuskure. A kira mu a lambar waya a gaya mana me ke faruwa sai mu gyara. Sai dai lambar wayan ba kowa isanta ba, kala ɗaya ce, 000000000 ƙarshe sai ka sa 8. Ina da wanda suka sani da yawa, ina da wanda ban sani da yawa ba. Kuma wannan baiwa a haka dai da nake, da za a ce gashi zan iya cewa ba ta nan, kuma zan iya cewa tana nan. To yanzu kin ga in zan miƙe daga hannu ba za a ce gata ba. Ranka daɗe ko ka ganta? Ka ganta? Kaga an shigo da ita? Amma in ne wani motsi kuma in ne haka, kaga sai ka ganta. Ka ganta ko? San Allah in za ya baka ba ya gaya maka za ya baka, haka Allah har in za ya karbe ba ya gaya ma za ya karbe, sai dai ka ji ya karbe abin shi. To waye zai ja da Allah? In ya niyyar ya baka ba a yi mai fadanci ya kwace. Ka san Allah ba mai unguwa ba ne bare ka riga shi ya sa haraji, ba alƙalin ƙasa ba ne bare ya zubo tara ka bada, ba ɗan sanda ba ne shi bare saurin kame ya tashi. Shi Allah ba ruwan shi, ba tsohon malami ba ne. Malaman mu na zamani masu ajiye dan gemu tsimin sai ka ce mata ta duka tsirara ya daure da miƙato ka kai mai ka ce Allah zakka na baka. Babu ruwan Allah da wannan. Daɗinka da kai da Allah yana tsutsu ban kaza ne na bayi a sanye dama. Barkace gumba makarin ki nono gidan mutuwa sai dai da ai, sai dai ku kuka ku share. To ya za ku yi da Allah?